da biyayya dan Maiduguri ana baka darajanka dan Maiduguri duk a jihohin Najeriya in kai dan Maiduguri ne ana respecting naka na abubuwa guda biyu masu muhimmanci. Assalamu alaikum wa rahmatullah, sunana Ambassador Muhammad Yalli Bello, zanna Jangalma of Borno State, mutawallin bindigan Adamawa, wazirin sarkin Fulanin Karaye, National Youth Leader Miyetti Allah Kautal Foreign. Social media. Social media mai gabatar da sako cikin sakanni mintituka zuwa awa. Social media sako ne wanda kana cikin ɗakin ko ban gidanka ka tura shi, dubbannin mutane, ɗaruruwan mutane ne za su kalla. Jama'a, ina magana akan matasanmu na jihar Borno. Akwai wani abu da suka manta guda ɗaya. Sakon social media saƙo ne mai muhimmanci, saƙo ne mai daraja, amma fa mutanen Borno, matasanmu na Borno, kamar sun ɗauki social media abun wasa da dariya ne. Akwai wanda in ya tura abu a gida a ɗakin shi a jeji, amma kafin ya gama abin da yake yi mutane 2000, 3000, 1000, 4000 sun kalli wannan abin. Da haka jama'a, da Allah mu kiyaye abin nan harcen mu, jama'a mu kiyaye bakin mu. Zagin shugabanni, mayar da martani da ba naka bane. Kai dan shekara 30, shekara 40, shekara 21 da 2 da 3 zaka tashi ka fita ka zagi shehun Borno, zaka zauna ka fita ka zagi gwamnan Borno, zaka fita ka zagi senator, zaka fita ka zagi House Assembly, zaka fita ka zagi speaker. Wannan abu ne abin da a san mu da shi a jihar Borno ba. Duk wanda ya wannan abun ba dan Borno bane, wallahi zuwa yayi ko kuma kawo shi akai. Mu da aka haife mu a Borno mun san da cewa shehun Borno kakanmu ne, babanmu ne, saboda haka ba ma ja mu ce za mu kai tsokaci ko makamancinsa akan jihar Borno. Gaskiya wanda suke da niyyar yin wannan abun, mu 'yan Borno ba hurumin mu bane. In za ka yi abun ka fita wani wajen ka daban, saboda 'yan Borno an san mu gida ɗaya ne. Akwai darajar a wajen addini, akwai girmama na gaba da mu, kuma duk mun san kanmu gida ɗaya ne. Inda shehu ya faɗi magana ba a tsallakewa. Na girma gwamna inda ya faɗi magana, duk gwamnan Maiduguri, ba wannan gwamnatin ba, tun da muka tashi muna yara, gwamnatin Maiduguri in ta yi magana ɗaya ne. Ta Allah, matasa, ina ƙara magana a gare ku, ina ƙara jan kunne a gare ku, dan Allah, dan Annabi, zagi a social media kai dan Maiduguri ba naka bane. Kana da ladabi da biyayya, dan Maiduguri ana baka darajanka, dan Maiduguri duk a jihohin Najeriya in kai dan Maiduguri ne ana respecting naka na abubuwa guda biyu masu muhimmanci. Na farko addini, duk inda kake dan Maiduguri ana alfahari da kai akan addini. Na biyu, akan girmama na gaba da kai a cikin gidanku, yayanka, babanka, kanenka, belantana an je ga masarauta, belantana an je ga gwamnati. Ina mai godiya a gare ku, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya daga garin mu jihar Borno, ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kasar mu gabaki daya. Matasan mu Allah ya ba mu ilimi da fahimta da basira da ayyukan da zamu ci gaba da mu da iyalan mu gabaki daya. Anan nake muku assalamu alaikum. Wannan sakon ya fito daga ma'aikatan yada labarai da tsaron cikin gida na jihar Borno.